إحرامي ba makawa wanda zai yi haji ko umara ya shiga ihrami. Ihrami a larabci shine hanawa ko kariya. Amma a shari'a malaman fiqh sun ce ihrami shine niyyar shiga aikin haji tare da wani abu na ayyukan haji. Ana son wanda zai shiga ihrami ya yi wanka, ya aske gashin hammatarsa da mararsa, ya yanke gashin bakinsa da farcensa, kamar yadda namiji zai cire dukkan dinkakken kaya kafin ya shiga ihrami. Ya sanya zani da mayafi farare da takalma saboda fadin manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi. Mace kuwa za ta yi ihrami da tufafin da ta ga dama, babu wata kala da aka ayyana, sai dai ta nisanci yin kama da maza da kayan da suke ado ne. Ko ba za ta sanya niqabi ba ko safar hannu cikin ihrami, sai dai fa idan tana wajen da mazan da ba muharramanta bane suke, to anan sai ta rufe kanta ta hanyar sauke abin da ke kanta. Haka nan ana son alhaji ya sanya turare a lokacin da zai yi ihrami, saboda hadisin nan na Aisha Allah ya yarda da ita inda take cewa na kasance ina sanyawa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi turare, saboda zai sanya ihraminsa. Amma kada ya sanya wa kayansa turare, saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kada ku sanya kayan da turarenza a faranu ya shafe su ko kuma turaren waras. A cikin ihrami an hana yin wasu abubuwa. Baya halatta mai ihrami ya aske gashin kansa ko ya saisaye shi ko ya tsige shi saboda fadin Allah madaukakin sarki. Kada ku aske kawunan ku har sai dabbar hadaya ta isa mahallinta. Al-Baqara aya ta 197. Wannan hanin ya hada dukkan jiki gaba ɗayansa idan aka yi kiyasi da gashin kai. Kamar yadda an hana mai ihrami ya cire farcensa, an hana maza kuma su rufe kawunan su. Dan gashi manzon Allah yana siffanta kayan mai ihrami yana cewa kada ku sanya riguna ko rawani ko wanduna ko kuma rigunan da suke haɗe da hula. Ya sake cewa dangane da mai ihramin nan da ya mutu yace kada ku rufe kansa, saboda za a tashe shi ranar alkiyama yana talbiya. Idan abun bai mannu da kansa ba, kamar yayi amfani da lema ko hema ko rufin gida ko mota, to babu laifi a kansa. Haramun ne akan mai ihrami ya sanya dinkakken kaya kamar riga, wanduna, hufi, safar hannu da makamantunsu. Idan mai ihrami bai samu kwarjalle ba, to zai iya sanya wando har zuwa lokacin da zai samu kwarjalle. Haka nan idan bai samu takalma fade ba, to ya sanya hufi, saboda fadin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Idan bai samu takalma fade ba, to ya sanya hufi amma ya yanke su zuwa idan sau. An hana mai ihrami ya sanya turare a jikinsa ko tufafinsa bayan ya shiga ihrami, saboda hadisin dan Umar Allah ya yarda da shi wanda ya gabata a cikin sa manzon Allah ya ce kada ku sanya kayan da turarenza a faranu ya shafe su ko kuma turaren wars. Kamar yadda aka haramta wa mai ihrami ya kashe dabbar tudu ko ya farauce ta, saboda fadin Allah madaukakin sarki inda ya ce kada ku kashe dabbar farauta alhali kuna cikin ihrami, Al-Ma'ida aya ta 95. Da fadin Allah madaukakin sarki an haramta muku farautar dabbobin tudu matukar kuna cikin ihrami, Al-Ma'ida aya ta 96. Abinda ake nufi dabbar take daji wadda ba a saba da ita ba, haka nan ma tsuntsaye. Amma dabbobin da aka saba da su waɗannan ba farauta bane. Ya halatta mai ihrami ya yanka su kamar irin su kaza ko wata dabbar gida da makamantansu. Dabbobin da suke cikin ruwa ma ya halatta mai ihrami yayi farautar su, saboda fadin Allah madaukakin sarki an halatta muku farautar dabbobin ruwa da mushensa, wato dabbar da ta mutu a cikin ruwa wadda take rayuwa a ciki, Al-Ma'ida aya ta 96. Amma dabbobin da aka haramta cin su kamar maciji, kunama, ya halatta a kashe su, kuma ya halatta mai ihrami ya kashe duk wata dabba da ta zo masa idan ba zai iya ture ta ba. Sai da hakan an hana mai ihrami ya daura aure, saboda fadin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, mai ihrami baya aura ba a aurar masa, baya neman aure. Haka nan haramun ne akan mai ihrami ya sadu da mace, wato jima'i, saboda fadin Allah madaukakin sarki duk wanda ya shiga aikin hajji a cikin su to babu saduwa da mata, Al-Baqara aya 197. Kamar yadda ya haramta ga mai ihrami ya rungumi mace ko yayi abin da ba kai saduwa ba, kamar sumbata da shafa jiki,
saboda duk wannan hanya ce ta zuwa saduwa. Akan masalar ihrami, malamai da yawa sun rubuta wasu abubuwa da ya kamata a kula da su. Mafi muhimmancin su sune raka'o'i biyu da ake kira da sunnar ihrami, ba su da asali. Kamar yadda babu wata addu'a da aka ayyana don sanya ihrami, hakanan malamai sun ayyana cewa idan maniyaci ko mai umara zai yi tafiya a jirgi, kuma yana jin tsoron ba zai samu damar sanya ihrami ba idan ya isa miƙati, to ya sanya ihramin daga gidansa ko filin jirgin sama. Amma bai zama mai ihrami ba har sai ya yi niyyar aikin hajji kafin ya wuce miƙati. Daga cikin fadakarwar da malamai suka yi shine, sun ce buɗe kafadar dama da wasu alhazai suke yi da zarar sun san ihramin su, abinda ake kira da larabci al-tiba, to yin hakan bai inganta ba, saboda ana yaye kafadu ne a wurin dawafi kadai. A sauran wurare kuwa alhaji zai rufe kafadunsa ne. Idan gashi ya fadi akan mai ihrami saboda ya shafa kansa yayin alwala ko wanka, to wannan ba zai cuta. Hakanan idan gashin bakinsa ya cire ko na gemunsa ko farcensa, babu komai, matukar dai ba da gangan ya cire shi ba. Ya halatta mai ihrami ya sanya madauri a kafarsa idan yana bukatar hakan ko kuma saboda wata maslaha. Daga cikin abin da malamai suka yi nuni da shi shine cewa wanda yake da rashin lafiya ko ya ji tsoron faruwar wani abu da zai hana shi gama aikin haji, to an so yayi sharadin yayin sanya ihramin shi, ya ce Allah na amsa maka da umara ko haji, amma idan wani abu ya tsare ni, to wurin cire ihrami na shine inda aka tsare ni. Ma'ana idan an tsare ni ko kange ni, to zan fita daga ihrami na daga wajen nan, bazan cika aiki na ba. An karbo daga Aisha Allah yarda da ita, tace manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya shigo wajen Duba'a ya Zubair, yace mata ko zaki je aikin haji ne, sai tace wallahi ina ji na bani da lafiya. Sai manzon Allah yace mata ki tafi haji ki sanya sharadi, ki ce ya Ubangiji wurin cire ihrami na shine wurin da aka tsare ni, wato wurin rashin lafiya idan ya taso min a wajen. Idan ya fade haka kuma wani abin da zai hana shi ya faru, to ya halatta ya fita daga ihramin sa, kuma babu wani abu a kansa.